Sai babba, dan mama, dan gatan baba. Tsaya gajiya bana ba gajiya sai mun kai ta. Waka sana'a ita ni doka kuma bani bari. Bana za ta fashe tunda mun zo dole ne su tsaya. Damu da ruwa wannan gumba ce banyinta. Ko ma gefe ka jira gaye ina da middle. Tafiya ɗaya ce hakanan suka ce wai mun kasa. Bana sauri cikin lamari na kun gane. Inda kun gane ku biyo ni da yes ai ba yawa. Ku biyo ni da yes ai ba yawa. Banza karuwa wai ta saka hijabi. Ta sa hijabi. Ta saka hijabi. Ta sa hijabi. Ta saka hijabi. Ta sa hijabi. Ta sa hijabi. Ta saka hijabi. Ta saka hijabi. Sai babba, dan mama, dan gatan baba. Sai babba, dan mama, dan gatan baba. Zamanin yarinya mu tattauna yan kinki mu sake cikin shara. Yaro da kuɗi oga ne ai muke da kala sun san wani. Komai ka gani daga Allah ne haka za su gani ba su kale mu ni daga yuna fa amana ne. In taimaka zahi pam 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 in taimaka zahi pam pam pam. Ta kai shege ga munan zamu ne maganar da kake ta iska je mu ba mu faɗi sai dai a gani. Sai dai a gani mu ba mu faɗi sai dai a gani. Sai dai a gani mu ba mu faɗi sai dai a gani. Jesi danger, qu'est-ce que tu as fait? OPG bois, Bani pasawa, kaniyata, ra'ayinawa, shi zan dauka, ko yaya ne, sai KJB, vous allez visa, ban san magana, c'est terminé, c'est le DJ École et l'on de ta pousse. Vous prenez les codes des 527. Y'a pas moment. Oga, ça les meilleurs en zamani. Kebi Niger, Abel me martabana. Dasta, ana taren amana. Chokwe.